iri na kiran mu da wani sunaye wasu ƴan ta'adda wani menene mu ba mu daina kiran ka dan ta'adda kana da gaskiya saboda ba ta'addancin din ne kake yi ba shirme ne kake yi ko kuma sakarci. Idrisa Madaki ka dauko wata hanyar da ina baka shawara da cewa ba za ta bulle da kai ba kuma ba za ka samu abin da kake so ba. Rayuwar nan fa ba dole sai abin da mutum yake so fa sai faruwa ba. Abin da Allah ya kaddarta fa ko ka so ko baka so ba sai yayu. In kai ne karfi in kai ne itlar wanda ya kama duniya tsawon awa 24 so in Allah ya kafa ba abin da za ka yi. Ka daina yaudarar kanka kai ka san abin da kake faɗa ba zai yi ba. Sannan bari mu dan taba kaɗan cikin dokokin ta'addanci dan mu kan mi magana sai mun zo mu bincika a cikin dokokin ta'addanci da ke da kwai na iskanci dan ta'adda bai zuwa ya kalame ya nuna kan shiga duniya sai ya kai hari na farko lokacin zai zo ya jaddada hujjojin shi da kuma manufatai ba mu gani ba a ƙasa ba mu gani ba a ƙasa kai kana yaudarar kanka ka zo wajen 'yan tawaye na Chadi wanda suka komo cikin Sahara suka zo suka yi zaman nan su ka zo kana ta yin video kusa da su bai san ma abin da kake cewa ba kana magana da Hausa kana ta yaudarar kanka wannan bai ba sojoji tsoro yanzu kai ga magana da kai cewa idan kuna iya shiga ku je ku dauko cani saboda Allah ba ka ji kuma yayin fitar da wannan zancen ba kamin ka kai ga cani akwai kwamfayi nan kusa gare ka kama iya madama ko ka kama dawo tumi su kaɗai iyaka kama su wannan ka wuto duniya ka nuna ka kama madama ko ka kama dawo tumi lokacin Niger za ta gane cewa kai wane ne avec tes kalashnikov za ka zo kana ta zance cikin duniya kana kai wallahi Idrisa kana yaudarar kanka ka dawo Libya ga mahattanan ayyuka sun yawa ka kama aikin ka ci gaba da askin ka ko kuma zuwa ga inda kake ka raba kanka da wannan ƙarya ta ɗaukar bindiga ko wani abu wanda mazan da suka yi rebellion ma sun yi ta ne bisa hujja kuma bisa ka'ida kuma su sun yi su ma ba su ji da daɗi ba kuma sun kafa tarihi an kafa tarihi kansu kenan wannan zance da kake Idris kana yaudarar kanka wannan su suna ta'addancin su ne wa kasashen su Chadi da ko Libya kar ka sa su cikin abu dan cikin mutanen da ka nuna kaf in su an ka hudda ka babu wani da yake da alama ko alaka da mutumin Niger da ka gani su ka san ba jinin Niger bane ba saboda me yasa ke so ka take ka zazzabo wata ragwangwama can ta wata ƙasa ka ce ka kama ita cikin ƙasa Idris Madaki ka ba da goyon baya ga zuyun mulkin da aka yi ni ka ga manufar ka bata yi ba kuma yanzu ka dawo kana wani zance shekara nawa kai kana ya kadan isu ba ka san da isu ya sabka bazum yazo shekara ka bi kana ya kabbazum tun YouTube tinka tun ina naka aka zo aka juyin mulki kace ka bi ka yarda yanzu kuma da kaga juyin mulkin ba an yi shi bane dan irin manufar da kai kake so saboda manufar da kake so ga hili ne take ku in dai ba hamma ne ba za a kawo a plus to ku ba shi bane ba a gaban ku in dai ba a kama dan su ba a ka hamma ba aka bashi mulki to ba yadda kuke so bane an kai to wallahi ku zamna kurum wannan zance ka bar shi ka koma harkokin Canada da kake yi in zaka iya in kuma ka ce ba za ka iya ba Idrisa ga hayya nan ka je ka gwada iya abin da muke so gare ka mu yan Niger in kai mu shi mu da kanmu nan Libya muke zamu mu je mu iske ka mu tabbatar da wai akwai ƙarhi a ƙasa a kama mana iya madama ko da wutumi in an kama mana su muka ga ai video gashi an kori soja madama ku ke rike da madama ko ku ke rike da dawutumi to in aka yi mana wannan aiki lalle lokacin mun gane cewa an huto da gaske kuma an huto da ƙarhi za a ceto ƙasa ko za a yi wani abu ceton ƙasa wani iri ne kuke so a yi Idrisa kun ce juyin mulki shekara 12 kuka yi kuna hwata ga Allah ayi juyin mulki ai ba ku taba cewa ba ku kawo bambanci ku ce juyin mulki irin wanda kuke so ba ku taba wannan experiment ba kullum fata kuke yi Allah ya kawo juyin mulki a Niger Allah ya kawo juyin mulki to fata ta karbu kun yi fata ayi juyin mulki da ba ka san ba zon mutanen kirki bane ba me yasa baka fito da ka gaya mutane tun da aka juyin mulki ko tun yana saman mulki ka gaya ma duniya cewa mutanen kirki ne yana niyyar kwarai baka taba hutuwa ka gwada ma duniya cewa ba zan mutanen kirki ai ka ci amana shi tunda ka san da mutanen kirki ne yau kuma da kaga manufa ta canza ba irin taka bace ba yadda kake so ayi bane aka yi canin ma ya zo ba irin yadda kake so ba gare ka dubba na kware bane ba to wane ne kake so ya kaba kasa ta zama mutanen kware a ba hamma abada Allah Idrisa ba girman ka bane ba ka dawo cikin hayyacin ka dan Allah kar ka dauki abubuwa inda ba su kai ba wata hayya da ka doka wallahi ba ta gyara ka
ba ta gyara ka komi ɗan mun gindin da gare ka. Amma mu da muka san ta'addanci in za a yin shi ba a ma denon ba a denon sai a ce ga kungiyar sai an kai hari an jikkita an yi tawar watsa lokacin za a hoto a ce su karbi hari su ce mu muka kai hari wuri kaza kuma kadan aka gani sai a gane daga gaske abin naku kamar film sakko te ni ku jejjera da wata clash da wani FM kin ku kawai shikenan haka za ku kamo cani cani fa kuwa su baga tanin kewe take kusan wata 3 ta kasa shigowa ta intervention din kana azaban zane hana su shigowa kana aza wata doka ce ta duniya ta hana su shigowa a'a to kulli ne da aka yi cikin Niger din ka gane abin da duniya ta sama gaba yanzu zamani ya canza ta'addanci da aka yi rebellion ta da inda wanga lokaci ne za ta dawo wallahi sai ta yi nadama ba ma fatan wani abu duk wani tashi hankali dukkan mu yan Niger muke ku dawo ku zamna ku gane meye matsala take duk kun san da matsala take ku daina yaudarar kanku ku gaya ma mutane gaskiya mutane su gane gaskiya a dawo a gyara ƙasa wani gauce wani tafe baya gyara ku ina muku fatan alkhairi